Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu kama tarihin rayuwar su. Cikin wannan sako za ku je wani sautin murya da ya bayyana a shafukan sada zumunta. An je wasu mutane biyu suna tattaunawa kan hukuncin kotun zaben gwamnan jihar Kano. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel na subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wani sautin murya da ya bayyana a shafukan sada zumunta, an je yadda wasu mutane biyu suna tattaunawa kan hukuncin kotun zaben gwamnan jihar Kano. Idan kuka saurari sautin muryan da kyau za ku fahimci cewar mutanen sun bayyana cewa Tinubu ya ba wa Abba gida hakuri kan hukuncin kotun. Mu muka tura muka su silami da jikinka, ɗinka na Atiku a rufe asiri na ba kai karatu a Ingila ba, amma mu ka saka mana da haka. Ya ce duk ba wannan magana ba ne, ya kashe kirawo Abba, ya ce Abba ya kira Tinubu. Abba ya kira Tinubu ya ce wallahi ban san an yi wannan hukuncin ba. Wannan hukuncin da ake ban san an yi wannan hukuncin ba. Ya ce rike wayarka a hannunka, ya kirawo kashin sarjima, ya ci mutuncin kashin sarjima, ya ce masa dama ina da labarin kana so kwaci Kano, kwaci Kaduna. Ya ci mutuncinsa, ya kashe waya, ya ba wa Abba guri ga wakilai ne na turo ku zauna da shi. Gwamnoni 16 na difference party. Alhamdulillah. A gidan gwamnatin Kano. Alhamdulillah. Ka san wa yake gaya mana yanzu? Abun ɗan gogo. Alhamdulillah. Ka san a cikin ofis ɗin sa yake. A cikin ofis ɗin sa yake. A gidan gwamnati. Ya ce ya rantse da Allah ya ga wannan abun. Alhamdulillah. Sannan an samu bidiyo na mitin ɗin da ake da sarakunan Kano kuɗin da suka bayar da zaman da suka yi da Aminu Dogo a gidansa. Alhamdulillah. A gidansa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Abu yanzu ya rantse mana da gina yanzu ranar Monday an ce matar da ce shari'a ta zo da kubin shari'a majalisar sanatoci. Na gode. Alhamdulillah. Ranar Monday. Alhamdulillah. Sannan gobe zuwa Monday abu duk ciyamomin da suke bautubo local government zai sauke su. Daidai. Alhamdulillah. Wallahi yanzu Habu yake gaya mana. Abin shi a gabansa gwamnonin suka shigo gwamnan Gawus. Wani Habu wai ɗan gidan ɗan gobe? Ɗan gobe. Wai mana ba a kawunta ba ne ka manta. A haba, oki ta ɗauke lokacin nan? Wallahi Allah a nan ofis ɗin sa yake. Alhamdulillah. Alhamdulillah. A nan ofis ɗin sa yake. Baran gaya. Baran tura wani mutumi na an gaya mai. Wallahi. An gashi ba. Wallahi ya ce shi bai sani ba. Wannan abin da aka yi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kuma Tinubun ya tsorata a yi. In bai wasa ba ya tsorata. Wallahi ya ci kuma ya kira gandujen ya zazzage gandujen ma. Daidai Allah ne zai maganin sa addu'a. Wallahi. Bai in bai haka ba sai sun lalata mai kariyar siyasa sa. Wallahi ka ga da ba wai bane magana Abu ne ya faɗa, yana gidan gwamnati. Alhamdulillah. Ya ce di ya ga gwamnonin. Alhamdulillah. A gabansa. Sannan bai ce masa ga wakilai nan na tura maka. To ma sauraro ka kuma ta gudanar subscribe, sannan kuma da na kararwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.